danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda na faɗan Hausa. Allah nake roƙo, ya Allah ka biya buƙatar mu, kuma Allah ka ba mu abin kanmu, kar mu damu da samun dangin mu, ya Allah ka amshi du'a'ina, amin ya Allah. Allah na roƙo, Allah ka bari mani mai suna, kuma Allah ka bashi abin kai ne. Inji ɗan Hausa mai buga waƙa ne, baban Sadiya mai buga waƙa, baban Awwa uban Usmanu, baban Anas uban Lami Gani, nufi ɗan Hausa mai buga waƙarsa a jaka. Nuhu ina matashi na, ai ba zan zauna goro ba kamar jaki, sai mun aure in ba ke muƙamin ke mai ɗaki na. Ƙauna ta zan baki, saka ta cikin ranki, makiyasi ta mamaki, aini ko zan rike fadarki, fagen ƙauna ba za na yada ba, na ɗauka zana yada, na ɗauka. Iyo abin da mamaki duba, har na jina an shaidawa baba, ya ce aure na so ne karfi gaba. Allah na roƙo, ya Allah ka bar mani mai tsora, mu zauna. Masu munafinci ya Allah, shirya tunanin su ya Allah, idan kuma sun ki bari ya Allah, mayar da shi kansu su lalace. Wanda duk ya ce bai san ka da rana, da dare ya ce yana san ka kafana, matuƙar ya rabe ka, ce malam ban yarda da wannan ba, ƙarya ne. Ai tun daga nesa nan gota kunta na ce bata mun ba, ai ga wani gayen shi har ya kyasa ya saka ɗan ba, da alama gayan nan kam ya ruɗe ba da kaɗan ba, domin ni mace mai yawan yanga bata mun ba, yau ba za ta birge ni ba, ƙarya ne. Aha, sanki da kauna yarinya, sanki nake yi masoyiyata. Sanki nake yi a zuciyata, na daga miliya har ga makwabta, tarbiyyar kirki ana kwadata, gata da fuska a barkatai ce, ba za mu fasa ba soyayya. Nuhu ya bude ga lalla, na duba ban gaya Allah ba, shi ya bani mutanen da ke suna, in ne waka su tambayo haka na, ya Allah ya ne da mai zona, ya Allah. Na je wasa na Zariya na taso sai ga wata yarinya ta ci ado
da jaka ta fuska ta tsaya kofar ABU sai na ce mata yar yarinya a kan waje na rage maki hanya yau fuska ta arewa ta juya wai ba ta neman soyayya ba ta neman soyayya gaisuwa manyan baki iyayen gidan Nuhu mai jita Dr. Jamilu na ce layon babban ɗan kasuwa ne Dr. Jamilu bai ci amana ba na gode kwamishinan 'yan sanda Abdulrazak Ahmed Bahago dan izan me na bai ci amana ba yo dan isa Allahu ya kare ka ya Allah amin amin na faɗa Hausa Zakariya Adamawa ya Allah ya baka minista Oga Zaka don MC ya kyauta gwamnan Nasarawa in Allah ya yarda 2019 godiya min jodin ji dukkan da bari gima kayan banza kanal bukar gashi abun taro dibiti gamna na Taraba a gaisa ta John mai gari gashi abun taro na maman Taraba mama Buhari ya ce zai excellency mama yokin zama gwamna Allah ne iya baki gwamna sanata Aisha babban mata na gode Dr. Jamilu Gireti Lion mijin sun Maryamu gaishe ka an gwanzule har da ranar ka sirikin Buhari ne wannan na gode bai ci amana ba Lion har na tuna dan raka na Zariya dan raka Allah ya ji dan Mustapha dan raka ga ɗansa da halin girma na gode bai ci amana ba daidai Alhaji Sale Uba Guna baban Salma Anubu ya gode baban Salima Sanu uban Salma FCDA Director a gaisa ka na gode dan majalisa na tarayya mai wakiltar katsinin tsakiya Sani Dallami amana dai na gode bai ci amana ba dai sheka ga Oga Sile Adamawa na Jafarin Kano bai ci amana